مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ‘Yan uwa musulmi, huɗubanmu a wannan juma'a za ta yi magana ne kan abin da ya shafi rayuwa babu manufa. Wannan hanya ne na tozartuwa da kuma yin hasara. Wannan shine take na wannan huɗuba a wannan juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Rayuwa babu manufa hanya ne na tozartuwa, hanya ne na hasara. Da a ce kowanne cikinmu zai tambaye kanshi menene manufan shi a rayuwa, ko wasu manufofi ne nashi a rayuwa yake so ya cimma. Sa'an nan idan ya taka wani matsayi, ya taka wasu shekaru, a wa'innan manufofin guda nawa ya cimma, guda nawa ne bai cimma ba. Sa'an nan waɗanda bai cin musu ba yanzu a wani mataki yake, wasu hanyoyi ne zai biya cimma wannan abu. Haka rayuwar take gaba ɗaya. Rayuwanka a duniya ta tana buƙatar tsari, ya zama kana da manufa. Manufanka babba ya zama me, ya za ka yi samu yardan Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya halicci halitta da hikima, sa'an nan ya samar da wa'innan halittun saboda wata manufa. Allah subhanahu wa ta'ala bai halicce su ya bar su kara zube ba. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina kuma gode mishi akan ni'imomi nashi. Na shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Ya sanya ma dukkan komi shine kaddara, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ta komai haka da kaddarawa. Ya sanya ma kowane mutum wani sako, ya sanya ma kowane mutum shine wani nauyi akan shi, mas'uliyya, responsibility kenan. Na shaida annabi Muhammad bawansa ne ko manzansa ne, wanda yayi rayuwan shi gaba ɗaya ya yi ta ne domin manufa wacce ke mai girma. Wannan manufa da manzon Allah ya rayuwa a kai mai girma shine shiryatar da mutane zuwa ga tafarki na Allah wanda yake miƙaƙƙe. Tsira da aminci su tabbata a gare shi da kuma waɗanda suka biye mishi da kyautatawa, suka biye akan tafarki na manzon Allah har zuwa ranar sakamako. Bayan haka yan uwa, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, mu ji tsoron Allah ya ku bayin Allah. Lallai taqwa na Allah subhanahu wata'ala ita mafi alkhairin guzuri da mutum zai yi. Sa'an nan ku sani yana daga cikin mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wata'ala yake ma bawa ya san dan me aka halice shi. Idan mutum bai san dangi aka halice shi ba, to wannan ba karamin hasara bane. Daga mafi girman ni'ima ka san dan me Allah subhanahu wataala ya halice ka. Sa'annan bawa ya san ina yake fuskanta, ina yake tafiya. Yanzu hanyar da ya kama ina za ta kai shi? Za ta kai shi tsira ne ko kuma ta kai shi zuwa ga halaka? Hanyar da ya kama wuta za ta kai shi ko kuma aljanna za ta kai shi? To yana daga cikin abin da mafi girman ni'ima bawa ya san wannan. Mutum ya san kuma wata manufa ce yake rayuwa a kai, me manufan da yake rayuwa a kanta. ‘Yan uwa musulmi, ya ku musulmi, yana daga cikin mafi haɗarin cututtuka wanda aka jarabu wannan al'umman tamu da shi a wannan zamanin namu, shine rayuwa. Ga mutum yana rayuwa bila hadafin, babu wani manufa tare da shi. Za a kira sallah ba zai je ba, za a ce za a kaza ga babu shi, wurin neman duniyan babu, wurin neman lahiran babu. Abin da ya sanya gaba kawai yayi shaye-shayen masu yar bukatu. Ina manufa a wannan gurin? Ya kamata ka zauna kai tunani, wani manufa kake da shi? Kana kallon wasu na cimma abubuwa,
to kai kuma kai kana zaune haka nan ka sha abin sha, ka sha giya, ka sha wiwi, ka sha push me ka sha kolo, wani abu da aka ce ba ma taɓa ganin shi ba yanzu, kuma an ce mu a nan unguwa ana sai da shi kolo ko colorado ake ce mashi ko kolo, wasu san sunan shi ko an ga kwale sunan shi to kila da Hausa kenan Allah ya wada dacewa. Yana nan wata kwaya ce wanda tana haukatar da mutane, ta haukatar da yara da yawa. Ai ko yaran da muna ganin su ba su rasa gata ba su rasa koyi ba, duk sun haukace. In ka gan su ga gashi nan ba jima ba na ga wani yaro wani lokaci ya zo guna a lokaci yana magana yana roƙon abu, yana ce mashi kai kaji ka shiga wannan abu, na ce kai kana ganin kai da kake kama fi gata. Har wasu abu suna cewa a'a wala bai fi gata, wani ce ya fi gata, ina son waye ce ka fi gata. Babanka babu abin da ya rasa, babu irin training din da ba zai iya maka ba. Makaranta dai ya biya kuɗin, ya fi ƙarfin kuɗin makaranta. Idan sana'a kake da shi haka ne, yana da shaguna, amma ka je ka shiga irin wannan halin, ka je kana shan kwaya, kuma rashin manufa a rayuwa shine wannan. Wani ya kawo wannan shi yana saidawa, shi manufan shi ya samu riba. Galibin masu saidawa ba sa sha, haka ne ko ba haka ba? Galibin masu saida irin wannan miyagun abubuwan, mugayen mutane da ke saidawa su ga ba sa sha, amma za su kawo saida ma 'ya'yan mutane suna haukacewa. To wannan yana daga cikin mafi girman cuta da ke shafan al'umma a wannan lokaci. Sai ga mutum yana rayuwa sai dai ya ci abinci ya sha abin sha, bai da wani manufa, ya yi bacci babu manufa, bai san dan me yasa yake rayuwa ba, bai san menene ya kamata ya kaddama ma addinin shi ba, ya yi dan addini ya ci gaba, bai san menene ya kamata ya yi ma al'umman da yake ciki, wani abu zai yi don al'umman shi ta amfana, don al'umman shi haka nasu ci moriyan wannan abin, bai san wannan ba, bai san dan me, bai san me ya kamata ya yi ma society da yake rayuwa a ciki ba, jama'a da yake rayuwa haka da me zai kawo wanda yake jama'a nan za ta amfana, za ta ci moriyan shi, za ga babu wannan a cikin tunanin shi. Allah subhanahu wa ta'ala bayyana mana gaya na halittar dan adam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce manufa na halittar dan adam shine wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Yace ban halitta mutum, ban halitta aljan da mutum ba sai dan su bauta mini ni kadai. Wannan shine fassarar wannan ayat, sai dan su bauta mini ni kadai. Shi yasa nan da ke karshe take da kasra, illa liya'buduni, haka yake, illa liya'buduni, sai dan su bauta mini ni kadai. Wannan shine gaya na halittar dan adam, wannan shine goal, shine mission, shine aim da objective na halittar dan adam, shine menene? Ibada, ya bauta ma Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya ce shin kuna zato ne mun halicce ku domin wasa kawai, a zo a yi wasa a duniya a koma, a zo a yi kwallo a koma? Kuna zato mun halicce ku ne don ku zo ku tuttura sunuka ku koma? Kuna zaton mun halicce ku ne don ku zo ku kalla World Cup kawai ku koma? Kuna zaton mun halicce ku ne don ku je ku yi wasan dambe kawai a duniya ku koma? Kuna zaton mun halicce ku ne domin kawai ku zo ku tashar holiya kuna daba ku koma? Kuna zaton mun halicce ku ne don ku zo ku yi shaye-shaye, ku sha wiwi, ku sha colorado, ku sha abin da ku koma? Kuna zaton mun halicce ku ne don ku zo ku yi askin banza, a yi dada, a yi shirme, a lalata kai? Kuna zaton don wannan muka halicce ku koma? Afasitum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna turja'un. Kuna gani ba za ku koma zuwa gare mu ba? Ba za a mai da ku zuwa gare mu ba? Za a koma zuwa ga Allah. Kuna gani wasu na koma, duk wanda ya mutu to kiyama shi ta tsaya, tsora babban karaman ta tsaya, mamata qamat ya mutu. To kana gani wani ya mutu, wani ma wannan kwaya ita ta kashe shi, wani wannan kwaya ta yi sanadiyyar mutuwan shi. To
to amma kai kuma saboda rashin hankali kana nan kana sha. Na faɗi wani lokaci za ga abu ma za a biya mutum a bayyana mashi wannan abu idan ka sha shiga cutar shiga kaza kaza, wani masa an yi hoto a cikin abin sai da irin ka'ida da za ga ƙasa ta sanya sai a yi hoto na irin abin nan ɗin haka ɗin ga cikin mutum ya lalace, ga kayan cikin mutum ya yi baƙi, ga wani kaza kaza, a ƙarshe a ce maka is dangerous for health, a ce maka masu shan wannan are liable to die young. Duka wa'annan abubuwan a maka irin abubuwan nan kuma a faɗi da Hausa. Masu shan taba suna iya mutuwa da ƙuruciyansu, masu shan wiwi suna iya mutuwa da ƙuruciyansu, dan wiwi ta isa da taba. Haka nan kuma menene shan taba yana da hatsari ga rayuwa, ga lafiyar mutum. Duk irin wa'annan abubuwan za a ga za a bayyana, sai mutum ya ce wai ƙarya suke. Wani ya taɓa ce mu ya ce ƙarya suke. Ana cewa is dangerous for health, ƙarya suke. Bature da yake sha ya is dangerous for health yake sha. Ya ce mai idan ya sha taban nan ya shiga cikin aji ana karatu zai ji kamar aibo karatun an zuba mishi a kai. Zai ga kamar karatun aka aibo aka zuba a kai shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Wannan duk irin khayal ne kuma rashin manufa ne a rayuwa ke kai mutum zuwa ga wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kada mu kasance kamar waɗanda suka mance da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala sai mantar da su kawo kansu. Daga cikin hukuma da Allah ke ma Allah ke ma bawa, daga cikin hukuma da Allah subhanahu wa ta'ala yake ma bawa shine idan bawa ya mance da Allah, yake kusantan Allah, yake zuwa ya bautan Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya mantar da shi kanshi, sai ya kasa ma gane shi dan adam ne ko kuma dabba. Kusa mafi yawanci masu shaye nan da irin masu rashin hankali da masu cigantakan nan ba san kansu ba. Mutum bai san kanshi bane, da a ce ya san kanshi shi mutum ne mai daraja wanda Allah ya karrama, ba zai je dinga irin wannan abun ba, ba zai je sha abin da haka nan zai zo ya fitsari a wanda ya kashi ya yi rashin hankali, in yana da iyali a gaishe haka nan yana ta yawo yana ta faduwa gurare haka ba zai wannan abu. Allah ya kiyaye. Yan uwa musulmi, rayuwa ba tare da hadafi ba tare da manufa ba kaman jirgin ruwa ne, ba tare da shine a ce bai da steering, abinda zai nuna mashi direction ga inda za ka yi ga inda za ka bai da wannan inda za ka tashi, sai dai kawai in ya shiga ruwan shine igiyar ruwa ta ja shi ta yi nan da shi ta yi nan da shi ta yi nan da shi haka da hayyan ne. To haka rayuwar take, in mutum mai rayuwa babu hadafi to haka yake, ya shigo ne kawai a yi nan da shi a maka shi kan a maka shi kan, wata hayya zai fada inda yake menene zai halaka, shikenan ya tafi. Mu kalla ko da wadanda za ka suna daba, ai ba su cika yin ba sa da suka yan daban za ka kawo ka don guda nawa za ka iya kawo kai da kana gari aka da mutum ya zo yana ana jin tsoron shi da ya zo unguwa ka da ana yan group din wani ne, yan group din wani ne ko wani ne yanzu ya kashe mutum, suna da goyon bayan na yan siyasa, suna goyon bayan haka na wasu daga cikin yan gwamnati, suna kaza babu abin da kuma an kulle shi haka na su karɓo shi. To amma kuma daga baya kake gani ana laskin sai a mutu haka kuma kaga an tafi haka nan kuma a banza, an tafi a banza. Lokacin da wani zai zo ya jawo ka ta zo ka min aiki, sa'an nan ga kuɗin ƙwaya, ya kamata kai ya zama kana da manufa. ƴaƴan shi suna yin haka, yana ba ƴaƴan shi kuɗin ƙwaya, idan abin kirki ne ba ƴaƴan shi kuɗin ƙwaya ba, ya so katan na ƙwaya a gani a gidan shi ƴaƴan shi na sha, amma shi ba zai sha ba, sai ya je ba ka ce je kai mashi aiki. Kun san ni masoyinku ne, ina son ku, idan na samu kujerar nan za a dara a da irin wannan dara haka nan ya baka kuɗin ƙwaya, dara me zaka a saka makaranta ya maka ya gaida ɗanka akan irin yadda zaka cimma manufa da kake cimma, yanda ya zama shine ma'ana dan majalisa, yanda ya zama gwamna, yanda ya zama sanata, yanda ya zama dan kaza, yanda ya zama ciyaman, kai ba za ka iya zama ba, kai ba za ka iya zama wannan abu ba. Hanyar da ya biya zama wannan abu kai ba za ka iya zama ba ne. Kai in gidanku an yi su ne haka nan an ce kawai a matalauta za su mutu a matsiyata. In ka ga wani ya cimma abu kai ma dage yi aiki haka nan za ka cimma, kai zama kana da manufa kuma ka dage akan manufa sai ka cimma abu. Ɗan uwa musulmi, daga cikin asar na rayuwa ba tare da manufa ba, na farko akwai shine ma'ana tozartar da shekaru. Sai ga mutum shekarun shi babu abin da yake saboda bai da manufa.
kaga ya girma haka nan ba addini ba addaula ake cewa komi hausar ta shige mutum ba addini ba addaula ko addila ba addini ba addila sa'annan kuma ga mutum yaro ya rayuwa haka da ya shekara 60 ba izu 60 saboda babu manufa shekara 60 ba izu 60 Allah ya kiyaye daga ciki akwai wannan tafiyar da shekaru kuma sai an tambaye ka dan tashi alƙiyama game da shekarun kamar yadda manzo Allah ya faɗi na biyu shine fadawa cikin sabon Allah subhanahu wataala da karkacewa sai ga mutum ya fada cikin wannan shaye-shaye saboda bai da manufa ya fada cikin kaza ya fada cikin kaza ya fada cikin kaza kwakwalwa ta tafi amma kuma a haka za ta tafi rashin manufa ke kai mutum zuwa ga wannan sa'an nan na biyu haka da mutum zai dinga jin yana da dama kaga ko da lokaci haka da shi yana gani haka da furi ya bace kaza ya kaza ya kaza ka shagaltar da kanka da wani abu ka shagaltar da kanka da wani abu daga ciki haka nan akwai rauni na himma yana haifar da raunin himma da kuma rashin shine mutum ya zabura akan wani abu akwai wanda zaka bai da manufa muna da wani aboki da muka yi wani lokaci tun muna kanana muka taso haka nan yaje makaranta ba ga ya can wannan ma bai masa ajin da yake ciki ba ajin shi a makaranta ba bai sani ba lokacin yana zuwa makaranta kuma ya kai yana secondary school amma ajin shi bai sani ba yaje makarantar to in muka zauna lokaci ana abin da sai ya dinga cewa wai mutane suna abin nan wannan karatun da ake na boko nan ba ana yi bane dan a samu aiki sai to shi yanzu idan baban mutum ya mutu ba shi kenan ba baban mutum yana da shaguna in ya mutu kawai akwai aiki a ƙasa ka je ka ci gaba da shaguna shi takaman shi baban shi yana da shaguna lokacin yana da shaguna a fanteka yana da shaguna haka to shi in baban ya mutu shi zai abin nan wa ya ce maka shi zai riga ka mutu wace maka shi zai mutu ya baka kuma wace maka dukiya ta dawoma har me har kai ka zo ka ji maka same ta kuma abin mamaki haka nan daga baya sai da baban ya zo ya karye mu da yake irin wannan su ta lokacin ana mushi abin nan muke kallo haka nan baban ya karye babu shago ko daya shi kuma zaman ya shiga cikin hali bai dage abin da ya kamata ba dan da haka rayuwa babu manufa kenan to yana daga cikin abin da zai sa mutum rauni da rashin zabura sa'an nan kuma yana haifar mutum asara na duniya da kuma lahira kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana a cikin suratul asr ɗan uwa musulmi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi rayuwa a cikin hadisi haka nan sabon manzo Allah kuma suna da hadisi da wannan hadafin nasu wannan manufan nasu suka kai addini iya inda har addini ya zo zuwa gare mu da ce zama suka yi babu wani hadafi addinin zai kawo ba zai kawo Najeriya ba zai zo Afirka ba amma da suka tashi suka dinga aiki aka dage aka dinga yi har addini ya kai inda ya kai Umar bin Khattab yana cewa ina kyamatan in ga mutum in ga ɗayan ku haka dan yana zama karazibi babu wani abin da yake baya aikin duniya baya aikin lahira kamata in na duniya ba ta samu ba a don karatu ta tasbihi ko sai ka samu abin da ko ba zuwa ga Allah subhanahu wataala ma ka ta abin da Allah subhanahu wataala kuma zai samu ko yanzu da muke cewa babu ayyuka wallahi da yawa daga cikin musulmai da aiki an rena aiki ce babu ayyuka yi wani ka ce mashi yanzu yake kena fef zai ce ya fi karfi wanda babu wani wanda ya fi karfi keke na fef ko ni na samu keke na fef zai ga na zabiya sai dai kuma kila a ta yi fi sabilillahi Allah ya kiyaye ba wani abu bane ina tuna na taba daukan mashin na zagayawa sai na ga daukan mutane ke fi sabilillahi da dadewa ake mutum da mutum ya gani haka nan aka maka Allah idan zaka yi ne kuma ni na fito aiki ne da dan mashin ya samu na ce fa ne abin da ya fito da ni kenan a lokacin irin barin fitar dan samu na ce fa ne tunda ina da mashin to da kaga mutum aka maka tsaya da Allah ina kai ne sai ka kai shakar Allah ya bada ladan Allah ya farka da kai na ce to wannan fa za a samu matsala in dai ba cikin mutanen da baka sani ba wani lokaci idan ka ga rayuwa kana cikin wasu al'umma ta shiga bagar wa kullu ma nabat bika awqan nashata biha farhal fa kullu biladin la awqan idan ka ga cewa anan kana cikin mutane an san kaza kana bukatar abun nan kada ka tsaya wai kana bara kana wani abun nan bar garin ka tashi kai ka tafi dan Musa ko ka tafi Karaduwa ka je ka ta karadawa a can gudu Allah ya mana dacewa dan da haka rayuwan da ladabi
haka nan yana da rayuwa da hadafi. Wannan shine abin da hudu ke karantar da mu, wannan kuma shine abin da manzo Allah suka abin nan gaya na hadafin ka ya zama ne yaya za ka yarda da Allah subhanahu wataala, ka yi abin da Allah subhanahu wataala zai yarda da ka. Wannan shine ya zama shine gayan ka. Kana ɗalibin ilimi, ina so in cimma kaza, abin da kake so ka cimma ka dage ka cimma shi. Ina so in haddace Qur'ani, ina so in haddace kaza, ina so in kai kaza. To wannan abin da ka sa gaba dage fa ka yi shi. Wannan shine himma aliya. Kana da hadafi. To ya kamata mu koma wannan hudu abin da muke tunatarwa ne ya kawo kanmu. Mu koma mu tambaye kawo kanmu, haka nan iyaye mu tambaye kawo kanmu me manufan mu akan ƴaƴanmu. Mu ma wanda mun tafa kai mu dinga tambaye kawo kanmu me manufan mu akan abin nan. In ka aure me manufan ka da yin aure? Manufan ka da yin aure kawai shikenan ka zo ai kwancin aure ai kaza shikenan? Me manufan ka da yin aure? Manufan ka da yin aure ka ta haifo yara kana barin su kawai akan titi? Babu tarbiyya. Kaga rashin manufa kenan. Ya zama meye manufanka, ko ya je koma ya duba. Iyaye haka nan a tarbiyyar yara, kana malami meye manufanka? Yanzu akan yara da aka bani karantar meye manufa na? Yaran nan na so a samu yara da suka yi kaza, sun kai mataki kaza. Wannan shine abin da ake so. Ya zama kana da objective da kake so ka cimma. Za ka cimma kaza akan yaran. A samu inna yaran haka da su tashi da wannan. Amma ka je ka zauna kawai baka da manufa, ko kana malami haka da yaran ba za su samu abin da ake bukata ba. Dan da haka iyaye zama cewa ba ku da manufa akan ƴaƴanku haka da kawai an kyale su haka ne, zaka abin ba zai yi kyau ba. Dan da haka mu koma mu ƙara nazari. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani da wannan abin da aka faɗi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.